makaman dare, inda duk kana da damuwa to kai ta ƙuryar dare, ka yi alwala, ka yi sujada, ka fasa ma Allah kuka, ka yi masa yadda yaro yake ma uwarsa, ka fashe da kuka. Wanda suka ji ɗan tarihin da na bayar na raya ta Abibi su na faɗi ƙalubalen da na gabar shi ne ma Allah irin wannan kuma ya fitar da ni a lokacin aikin hajji, ko lokacin da na tara kuɗin alhazai na jihar Sokoto na hadiya alhaji 3,000 naira riyal 250 riyal 750 ba, ya fi miliyan 100 na yanzu. Aka zo aka yaudare ni aka anshe su kamfanin 419 da na gano na je na fasa ma Allah kuka, wallahi ina cikin heman na aka dawo da kuɗin. So kenan akwai lokacin da addu'a ta kadari, haka annabi Yakub yake so ya ce akwai lokacin da zan muku addu'a kar ku damu.